alaikum. Baby. Baby, babban yarinya lafiya. Wallahi sai alkhairi yake. Dama ya ce bari dan zo ne. I want problems always. Da Azimi ya zo. Kayan su madara su milik su kwai indomi haka. Oh, irin su mom bita haka su pig haka su ya take bota ba? Suna suke alright insha Allah wannan I will do. Saba wannan abu. Yanzu ki mun lissafin wa'annan wanda kike yanzu at least in za ka shi miki za ka shi kamar nawa kenan. Kudin da ya kama irin 250 din. To yanzu na I want problems. To sai kayan sallah sauran kenan. Dakata. Dan dakata. Wannan kuma ba hurumi na ne ba. Hawa baby ya raka ci ba hurumi. Saurara mana haba babba yarinya me yasa yake wannan abun ne? Wannan ba hurumi na bane ba. Fannin Ramadan basket da yawan maki. Kin gane? Sai yi wahalar azumi kuma ban kamun kayan sallah ba me to ai hurumi iyaye me haka wai iyaye kuma bayan kuma na wuce iyaye su mun wani abu ya kin wuce iyaye su maki wani abu ba zan ba dan kan kayan sallan nan za mu iya samun gaggarumin matsala da ke ba karamin aiki na bane ba yawa saboda kayan sallan kuma sai mu samu matsala kuma yau to karamin aiki na ne Ramadan basket dai zan yi amma in aka dawo magana kayan sallah sai Ramadan basket yin wahalan yi azumi kuma ba kayan sallah ya ban gane ba haba me yasa ki haka ne ya ban maki adalci ba saboda kayan sallah kuma sai ka bata da ni ba ruwa na da ke da Allah ki je kawai ki kama gaban ki za in miki wani abu Allah ta sha Allah mun gode ma kai ni waɗannan da aka yi da baby na ba karamin jin daɗin shi ne ba taro ba na da ita dan fara Ani na ji daɗin waɗannan da aka yi kama rai a ce in yi maki wannan 550 saboda ni mahaukaci ne ban san me nake ko Ramadan basket ɗin da nake tsara ni ba yi zan ba ai yanzu ne ba wannan mahaukaci yarinya wai ni zan je mata da wanda ya da